Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana malamai na, barkanmu dai da wannan lokaci, barkanmu da safiya. Mun tashi lafiya, ya gari, ya aiki, ya harkoki, ya haƙuri da mu. To alhamdulillah. Masha Allah. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Jiya mun tsaya a wal mudlaku wal ma'u dahuru, da samun ruwa mai tsarki. Huwal mudlaku shine mai tsarkakewa, fardun farilla ne. Yanzu Allah ya sa da zamu tashi daga wa gasul jami'il wajhi, da wanke fuska gaba ɗayanta, shine tun daga madigan gashi har zuwa haɓa, ta gefe da gefe kuma tun daga kunni har zuwa wannan kunnin ka shafe gaba ɗaya. Kuma so ka fara da goshi ne. In ka fara da goshi sai ka wanko ka zagaya duka ka wanke ta sosai so uku. To sai wa gasulul yadayn ilal mirfaqayn, da wanke hannaye zuwa gwiwan hannu. Wa gasulul yadaini ilal mirfaqayn, da wanke hannaye zuwa gwiwan hannu, shi ma fardun farilla ne. Wa mashu jami'ir ra'asi fardun, da shafan kai, shi ma farilla ne. Shafan kai farilla ne. Wa mashu jami'ir ra'asi, da shafan kai farilla ne. Wa mashu jami'ir ra'asi, da shafan kai farilla ne. Wa gaslur rijlain ma'al ka'abain, da wanke kafafuwa zuwa idan sawu, fardun farilla ne. Wa gaslur rijlain ma'al ka'abain fardun, da wanke kafafuwa zuwa idan sawu, fardun farilla ne. Insha Allah za mu tsaya nan gurin. An jima da karfe 9 na dare kamar yadda aka saba, za mu ɗora daga wannan gurin. Allah ya so ya yarda. Wal fawru wal muwalatu, insha Allah nan za mu ci gaba. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu ikon riƙewa, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma Allah ka ba mu ikon jajircewa. Sannan kuma Allah, kuskuren da muka yi, ya Allah ka yafe mana. Kuma da Allah, ‘yan uwana malamai na, da Allah idan mun kuskure muna roƙo da Allah a gyara mana. Wallahi ba mu san komai ba, kawai karambani ne. Mun gode sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.